annabi sallallahu alaihi wasallam ce man hafizal qur'ana faqad udrija nubuwa illa lam yuha ilai. Dan uwa duk wanda ya hadace qur'ani wannan izub sattun Allah ya tura shi cikin kirjinka an nada maka annabtaka wahayi ne kullum ba maka. Imam Malam Haruna Babban Gardi kenan ɗaya daga cikin manyan limamai na garin da magaram a lokacin yana raye. An haifi marigayi Imam Malam Haruna Babban Gardi a shekara ta 1952 a garin Gidan Buja da ke cikin karamar hukumar Amumun a gundumar Mayayi ta jihar Maradi. Ya bar gida jihar Maradi ya tafi neman ilimi na Alkur'ani mai girma da kuma littattafan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a garin Macina da ke cikin jihar Jigawa ta tarayyar Najeriya. Kuma Allah ya cika masa wannan guri nasa. Don kuwa yana ɗan kimanin shekara 23 da haihuwa ne ya rubuta Alkur'ani mai girma da hannunsa. Kuma a ranar Alhamishi 16 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 ne aka wayi gari da labarin rasuwar Imam Malam Haru Babban Gardi. An yi zana'idar marigayin da misalin karfe 4:40 a babbar makabarta ta unguwar garin Malam. Imam Bashir Malam na Baba da ke zama sarkin malamai na garin da magaram ya bayyana Imam Malam Haru Babban Gardi a matsayin malamin da za a yi koyi da shi. Bashi da abokin gaba, wannan mun yi ittifaki tun muna yara muka taso, muna tittibirai muke tare da su, muka hardace Qur'ani tare, muka yi darasu tare, duk wani inda ake takamar darasu mun je da Malam Haru. Ko ka kama shi ko ya kama ka, Malam Haru baya fushi da kai, ko ka yi fushi da Malam Haru gobe shi baya fushi da kai. Kuma Malam Haru bai taɓa raina almajiri ko kolo ko malami, balantana malami, kai Malam Haru ko jahili kake duk jahilcinka Malam Haru shi ba zai raina ka ba. Wannan shi ne babban halayen shi, kuma ba taɓa sanin Malam Haru da hasada. Allah ya mashi gafara. Ba abin da za mu ce, taron jana'izar shi ya ishe mu, ba sai mun tambayi halayen shi ba. Shi ma dai Imam Malam Abubakar ɗaya daga cikin manyan limamai na garin da magaram ya ce marigayi Imam Malam Haru Babban Gardi ya sabke dukkanin wani nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Gudunmuwar da ya bada Babban Gardi ba ta da misali. Mu muna daga cikin waɗanda ya ɗora akan hanyar shi a gaskiya, saboda mun zauna da shi sama da shekara 40 tun muna 'yan matasa. Mun bar lakwal kenan Babban Gardi yake tare da mu yana ɗora mu hanya. Lokacin nan mu muna kwaɗayin mami mu ci gaba da lakwalkin mu, amma yake maido mu hanya, yake kwabo mu muka kai har alhamdulillahi kullum muna tare da shi yana ɗora mu kan hanya, har ya kai muke zama Makka da shi. A Makka duk lokacin da muka samu zama cewa zai tashi mu je maktaba kaza, ya je ya nuna mu littafai wanda za mu saya, wanda za mu yi amfani da su. Wannan gaskiya mu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah gafarta mishi, kuma kokarin da yawa musulunci da musulmi gashi dai jama'a ta shaida, saboda shaidun duniya aka ce su ne na lahira. Babban Gardi Allah kai mishi kokarin da yawa musulmi da musulunci, Allah sada shi da rahama, Allah sa kuma abin da ya bari na zuriya shi da mu kanmu Allah albarkace mu, ma Allah sa me kamanta shi, ba za mu iya ba. Amma da ke zana'idar marigayin ta samu halartar da dama daga cikin al'umma waɗanda suka fito daga yankuna daban-daban, kama tun daga magabata, malaman addinin musulunci, sarakunan gargajiya. A nashi waje Alhaji Hadi Gurgudu da ke zama sarkin Fulani na garin da magaram ya ce wannan rishi ba na al'ummar garin da magaram kadai bane ba. Yau da magaram mun yi babban rashi ga rasuwar Malam Haru Babban Gardi mai ciki da karatu. Wa'azi mun samu a gare shi, babu abin da bamu samu ba, babu abin da bamu ji ba a bakinsa. Kuma baki in ya fita, in ya bude, banda zancen musulunci babu komi a cikin shi. Sai mu ce babban rashi ne yau da magaram gaba ɗayanta muka yi zuwa ga rashin wannan malami mai daraja, babban malami. Ka duba dai al'umma yau, ina tsammani mutane ne duba gani kamar ƙasa inda za ka ɗora ƙafal kama sai in ce maka babu. Imam Malam Haruna Babban Gardi da ke zama ɗaya daga cikin manyan shehinan malamai na garin da magaram ya kammala rayuwarsa cikin yi wa addinin musulunci hidima ta hanyar karantaswa da kuma wa'azantarwa. Ya bar duniya yana ɗan kimanin shekara 71 da haihuwa. Ya bar mata 4 da 'ya'ya 42 sai kuma jikoki 67. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ita ce makoma. Ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki.